West. Shahid. Ina gani lokaci ne da ya kamata mu ɗaga wannan harkar. Wace harka kake faɗa? Wannan da muke ciki mana. Harka ka ce kai a wajenka. Sana'a ne. Akwai abin da nake so ka gani. Kaga nan gaba kaɗan zan zama mai iyali. Matata ina sa ran za ta haifa mai ɗa. Kuma wanda nake so su yi albarka su ga girman mahaifinsu. Ba zan so su taso su girma su tarar da ni ga irin sana'ar da nake gudanarwa ba kamar yadda ka faɗa. Kuma ba zan so daidai da rana ɗaya a kawo musu gawata a cikin gida. Haka zalika ba zan so matata ta yi ta kaba ba a yana su zama marayu. Ina ganin yanzu ne ya kamata mu yanke shawarar da ta dace. Alhaji Shahid, wannan magana da ka faɗa a cikin wannan sana'a gaskiya da nake jin daɗi nake shashata gaskiya ne dai ba gudu ba ja da ba, amma kuma ka kamanta idan ka tona asirinmu a wannan harka ka tona asirin kanka. Wasu ke ba na tunanin cewa hakan za ta kasance inda in har na haka na rufa maka yauka, amma zan iya baka dama ta ƙarshe tun da ka ce kana jin daɗinta ka yi for the last kaya. Wesi wala ya kamata ka zo mu zauna. Ya akwai magana ka zo mu zauna. Sau nawa zan gaya maka ka daina waya da gidana ina cikin iyali na kai da dawo na da waya sau nawa zan gaya maka na ce ka daina ba na su. Shahid, wata muhimmiyar magana ce. Abin da ya sa da magana ne da daga to wace magana ce muhimmiya da wani big deal ne ta ba ya kawo. Taba,
ba shi naira miliyan 30 ba wasa bace ba. Iyalinka za su ji daɗin rayuwarsu, kai ma za ka ci daɗi. Miliyan 30 da yawa. Ka bai tunani sosai ba. Haɓa shi miliyan 30. Miliyan 30. amma na ce na dina wannan harkar ko domin wani kana zance na kafina ta tila ba wasa bace, za ka ci daɗi. Iyalinka za su ci daɗi. dai idan ka ba shanyewa ko Haɓa shi sha drinks. لله وإنا إليه شهيد منو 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 kin sani duk duniyar nan ke kadai ce yadda na haifa. Duk wata basira da nake da ita da wani tunani na nan taimaki wani babu ya tsaya a kanki. Ba ni da uwa ba ni da uba, sannan na zauna zaman arziki da mahaifiyarki, na zauna zaman jin daɗi da alfahari da fankama da fangima da tunkawo da orki, amma abin takaici na kin kasa yin karatun da za mu ci moriyar zaman da na da ita. Matsalaki ba ta aure ba ce, ni burina a cikin raina na san ƴata ta zama cikakkiyar likita. Farko dai za ta zama mai mutunci a duk inda ta taka, kuma za ta zama mai karamci
kuma za ta fi ba wa al'ummar ta gudunmawa. Sannan idan kika zama likita sai in kin zama ne zan warke daga ciwon da aka yi min, raunin da aka yi min a can baya, sai kin zama likita zan warke. Ni nisan da ya zo guri na magana aure yake yi, aure yake so ni da shi. Kawata wannan abun alheri abun farin ciki ya same ki? Ba haka bane, ke baki san matsalar daɗin mu bane ba. Ban san da yaya zan yi tunkari dadi da wannan maganar ba. Ki ma kin san halin shi, in yi karatu kawai. Ba zan iya tuna abin da ya sa ni zarginsa ba. Da na auna sai na ga ashe ban ma san halayyar wanda na aura ba. Ina jin ka West. Ni ma na gani a labarai yanzu. Hello? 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 Duk wani abin da ya faru laifin ku, saboda ko abin ya ma kasance ai ba ni kaɗai bane, zai shafe ku, abin da ya shafe ni zai shafe ku. Dan me ba za a ɗau mataki ba? Duk abin da ta je ta faɗa, idan ta faɗa wani abu wanda ya zargo ni, to dole ya zargo kuma ga baki. In dai ka riga ka san haka ne, to ai kai ma ka riga ka san dole yanzu kai ya cancanta ka je asibitin da kanka kawai ka karasa ta kawai. Dan me zan karasa ta? Kai ba za ka iya karasa ta ba? Lokacin da ta ganni ta kira sunana na harbe ta ai, saboda haka in akwai wani karashin aiki da ya rage kai ma za ka iya yi, tunda duk gaba daya jirgi ɗaya ɗaya bomu. Amma a cikin mu wa ta gane, mu ta san ba ta san ba, kai ta gane kuma kai ta kira sunanka. To saboda ba ta san ku ba, to ku bari ta faɗi wani abu in ya so, idan aka zargo ni za ku ga kuma abin da zai same ni. Amma kai ma ka riga ka san kawai ba za ta yi ba. Da ba ta yi ba, sai da na ce na daina abin nan, na daina, amma kuka dame ni. So in wani abu duk abin da ya zo ya faru gaba ɗaya mu isha. Kawai kai ka riga ta sani, kai ka nuna kawai abin da zai kasance kai za ka je karasa ta, amma in ba haka ba ka san kawai mu sabo da mage kawai baya hana yanka. Kamar me kake nufi? Abin da nake nufi da kai iyalinka kawai za mu ruban muku kawai mu kashe. Kai. To bari gaya maka, za ka iya faɗa duk kalmar da ta yi ma daɗi a baki, amma aiwatarwa zai kasance yana da wahala a wajenka. Ai, haba shahid, ni ka san ni zaki ne ba na cin mushi, in za a yi in ba za ya ba bai. To wannan karan halaka ɗin ma ba za ka samu balle ka farma bushi, ka tabbatar maka da cewa ba za ka samu komai ba. Taba, kana ina? Ka san halin yaron nan, ka yi harkoki da dama da shi, baka taba zuwa yau ka ce min wai wannan yaron yayi kaza ba, ya za a yi a ce kayanka irin wannan hukunci? Well, ba sanin mutum a kasuwa daban, sanin halinsa a gidansa daban. Haka kullum in za ka yi aure ko aurarwa sai ka yi bincike. Yaron nan na lura ba shi da wani tsayayye mai gaya masa ya ce abubuwa biyu ne tsinkaye. Bayan wannan kuma
dan mace ne, sabon kuɗi ne, yana da sabon samun kuɗi, duk abin da ya ce da yan uwan nan nasa ko mahaifiyarsa yadda suke yi, ba sa saba masa. To mutumin da yake da sabon samun kuɗi haɗari. Maganganun da Nura yake gaya miki su ne mafi muhimmanci zan abin da mu muke gaya miki. Look, irin waɗannan maganganu da shi yake gaya miki, hankalinki da shekarunki da ƙwararren irin naki ba su kai su karɓi irin waɗannan maganganu da Nura yake gaya miki. Sannan kuma babu cin riba a cikin zancen da za mu gaya miki ki ajiye shi ki ɗauki na Nura. Har da za ka shigo da bindiga cikin gidanka, wani irin arziki kake da shi? Ina so ka karyata min zuciyarka, ka karyata min abin da zuciyarka take tunani, ka gaya min cewa kai ba barawo bane, ka ce min kai ba barawo bane. Kin gani barawo ne? Barawo ne. Dan na zama miki da magana cewa ni ga sana'a za ki aure shekara nawa ina yawo ba da sana'a, shekara nawa na taso na kasa samun da me zan dogaro da kaina. Wannan sana'a ce ta rufa mu asiri, a cikin ta har na da ke muke komai, a cikin ta muke cikin wannan dauda da nake a cikin ta muke zaman lafiya. Saboda haka ni barawo bare saka kake alhamdulillah, tunda Allah ya sa yau masa kai ne. Ina da kai ka amsa suna kai ga aure. To ni ba zan yi zama da ɓarawo. aina Saboda haka ni da zai zama na da maka. Kina da za ki dauki shafa ki fita daga cikin gidan nan ki bar ni kadai? Kina da tun cewa za ki datse auren da yake tsakanin da ni da ke? To bari gaya miki, ni kaina sana'ar da nake ciki ba daɗin ta nake ji ba, amma ya zama yin tilas ne. Saboda haka baki da zaɓin rayuwa. Idan kina tunanin kina da wani mafita da kike tunanin za ki iya yi, to maza ki canja tunaninki. Ba iri na yake wani ba, aure tsakanin na da ni da ke yanzu ka fara. Yanzu nake buƙatar ki rayuwa, yanzu nake buƙatar tallafinki, yanzu nake buƙatar soyayyarki, yanzu nake buƙatar ki a kusa da ni. Kina jira? dole sun da kyakkyawan matakan tsaro a wurin washe kasa. Ko? Isa. A zauna ba zauna kisa ka tashi. Kai ne za ka zauna nan ko? Isa. Abin da ke so da kai. Kada ka bari wani ko wata ko lau karami ko babba ya shiga na wajen.
kisa sai likita kawai. shi ma sai akwai dalilin da zai sanya da zo duba ta ba shakka kisa. masu kawo abinci ko wani abin da zai kawo gare ta ka tabbatar ka bincika ta ka duba babu wani illa kada ka yi da na biya ba kada ka kuskure ka bar kowa thank you sir ka ji ko yes sir thank you sir. Alhamdulillah. Ke doktor, sani na ɗan sa mata ta da Allah ta shiga da store da ok sir ba za ta wuce Pues, ɗan yanka ta tashi. Mene kama? Ɗan yanka ta tashi. Gaya mun me ba? Shaidiya makara. Wacce muka harbe ɗin nan a wannan aikin da muka yi. Wata, ta riga ta gama gaya ɗan sanda gaba ɗaya. Yanayin shahid komai ta kwatanta yadda yake saboda haka magana da nake gaya maka yanzu yan sanda neman sa suke uwa da lo an yi ba ai ba shahid ya makara shi yasa na ce bari gaya maka me mafita me abin yi mafita ɗaya ce inda na gaya mafita ina jan ka in kuma za ka ban goyon baya yana ba ku goyi baya alhamdulillah tun da ba ni sabani mafitar ita ce kamar yadda ka faɗa rantsuwar nan da muka yi to kawai maganin rantsuwar shi kawai mu kawar da shaita ba fahimta ba ka fahimta ba ba fahimta ba mu wular da shi kawai wakashi
dama na gaya ma wannan ranar za ta so kakka manta mun yi rantsuwa a junanmu duk abin da ya samu daya na sani sannan kana so train din ban yi haka ba ya kamata mu zauna mu sasanta junanmu lokaci ba Na suma sanadiyar tashin hankalin. Ban farka ba sai a asibiti. Na rasa inda zan je. Na rasa inda zan sa kaina. Ban san ko abba na zai karbe ni ba. Sai na kirawo anti Karima. Hello? Buka. Don Allah kana ina ne? Meanwhile, doctor ya ce za ki iya zuwa gida. Sai ki tashi yanzu mu je mu samu jannara. Dole na san dole ya nemi hanyar da za a yi, amma kin san babanki ai ba zai bari ki je ki zauna ba makaranta ba. Dadi, na cuce dadi. Ba komai, mu je zan mai bayani zai gane. Look, Haja, stand up. Go back at it. I say stand up. General, ba ta da lafiya. Stand up! Wannan magana ba ta yi ba? Yeah, Haja, get out. Get out! Kai ba za ka ce ta fita waje alaji. Haba! Wulaƙanci fa aka mata daga wancan gidan ta dawo nan, yanzu kuma kana son ka kore ta? Ta je ina? Ke Karima, wai wannan yarinyar ƴarki ce ko ƴata? Ƴarka ce, amma ka shaida General, kafin ka aure ni sanda ka tambaye ni in zan riƙe maka ƴaƴanka 100% ka bani amanan wannan yarinya. Sannan yanzu na gama sai ce mun zaka raba ni da ita, wallahi ba zai yi ba. Ba wanda ya sai na kanta min ƴata. Karimatu, this is my house. Ke fita. Rakata. Me ke yi? Ba inda za ta kamar yaya. To ina za ta je? Ba za ta koma gidan nan ba fa. Ba ta da wani gida sai nan. Karimatu, duk inda za ta je, ta je. Hello? Iskana ina, where are you? Maza zo da sauri. Amma gaskiya this girl, escort her out and take care. This is an order. I'm sorry, Haja. You must leave. fa inda za ta je. This is an order. Walk out.
baka kyauta min ba ta yaya za a yi ka wulakanta wannan yarinya to yanzu wani gida kake son ta je ka ce ba ka da wani gidan da za ka sai nan wannan ba zai yi wani irin wulakanci ne haka bayan an yi alƙawarin ga abin da zai faru kawai sai a zo a canza wallahi ba zai yi ba general dole ka san yadda za ka yi da wannan yarinya na ne kai cona gashi yanzu na zama likita abinda abba na yake so na zama amma gashi yanzu ya riga mu gidan gaskiya amma a lokacin idona ya rufe bana ji bana gani kawai ni abinda nake so kawai Nura da nace ina so kawai in gani tare da shi ban san cewa haka yake ba sai na shiga na gani ashe dadi na abin da yake gaya min gaskiya ne saboda haka
iyayenmu da ke gani su sun fi mu zurfin tunani. Iyayenki da suka ce suna so ki aure shi su sun san me suke nufi kuma sun san ko shi waye shi ya saka. Ke da ke gani su sun fi ki san kanki da kanki. Kin gane ko? Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki ki bi abin da iyayenki suka ce. Ba su cutar da ke ba. Na gode sosai da wannan shawaran da kika bani. In Allah ya yarda na koma gida, na gan daga yanzu zan fara bin umarninsu duk abin da suka ce in yi shi zan yi. Na gode sosai. Aiki. Allah ya sauke. Ki je ki karɓi magani ko?